A gaishe ku mata kun yi min komai yayya. Allah ubangijin bai kai na sa a farko, taimakon ka kare yawa in yi karko, tambarin na mata ne yau za ni doko. Gaishe da mata domin da ku nake taku, sannu sannu mata watarin iyaye ni wata ya raina mata, ya zama wawa ne sai da ku mata rayuwar ga daidai. Kun yi mini komai ni dai na gode. Wai ina mata ne ga kiɗi da wakar ku, ni na gode. Wata ba ta takawa a kotana a shakku ne, ni na gode. Kaga DJ Bojan sai ka kara sauti ne, ni na gode. Matan gida da biki ku kara murna ne, ni na gode. Sai ku yi rawa, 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 rawa. Matan gidan biki ga Abdul da wakar ku, ni na gode. Mai waka ne na mata ne, salon sauti ne kun yi taku cikin murna ba kuka ayo juya mata da ce juyawa. Sautin ku ne wakar ku ne ranar ku ce, mata da ku ake yin biki, in babu ku san ai ba biki. Ku ne biki mata ne biki, sau mata. Abdullahi wanda ke yin wakar ku.